matasa mu taimaki juna ga ranar tazo. Da farko dai a fara man sharing, al'umma mu matasa mu gani masu jini a jika. Tsofin nan sun dade suna ba mu wuta. Ga wata dama ta biyu, recalling zamu rubuta petition. Duk inda wasu 'yan majalisu suke, walau na tarayya ko na state, wallahi sai mun kira wasu. Yadda muka yi gangami na wannan zanga-zangai, to kuma rubuta mu aji. Dan Allah abokina in ka ganda karka wuce iman shi yaron. Kai ma in kana da damar yin posting kai posting. Akwai recalling, akwai kiranye, wannan da shine zamu jijjiga waɗannan makiya Allah zamu ce, don ba sa kaunar mu. Iyalin su suka sani, kowa gani yake daga inda ya hau kujera ya tafi kenan. Musa karkari wa san abin da muke ba. Ai masa albashi, sa'annan kuma a ba su kiran wanda za su zo su taimake mu, su taimaki waɗanda ke cikin ƙauyuka ba sa yi, su kama tara kuɗaɗe saboda sun ɗauki mutane sa karkari. To dan Allah abokina shi yaran amana ce, wannan shine damar da gare mu. Wani ya ji, ya ƙara ji, wani ma ya ji, wani ya ji, wani ya ji, tafiya ce tafiya. Muna da dama, babu wanda ya fi karfin abin gannan a yi mai kiranye, babu shi. 'Yan majalisu ko na tarayya ko kuma na bangaren state government dukkan su ne, har sanatocin, domin duk zaba ne muka yi, to mun tura su ne kuma ba sa yi mana abin da muke da bukata. Wannan shine kiranye ne, wannan shine za mu assasa. Don haka za mu ci gaba da rubuta petition, za mu haɗa kawunan matasa ga baki ɗaya, saboda babu wani mai jin daɗin waɗannan mutanen, babu Allah a ransu, ana kashe al'umma. Munan yankinmu muna da waɗanda za mu fara yi mai kiranyan, kuma wannan shine abin da za mu asasa.